zuwa Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Yau ma ga mu ɗauke da ci gaban labarinku na Bokararriya a Maka, kashi na 13. Idan kai ko ke baƙuwa ce ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon shiri, za a sanar da ku. Sai ku biyo mu yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya masu sauraro. Jikin Yumana ne ya ɗauki rawa cikin rawar murya ta ce, mutum biyu kika kashe? Kai ta jinjina ta ce, kefa ya sunanki, ya aka kika zo ƙasar da baki san kowa ba. Share ƙwalla ta ce, tsautsayi da ƙaddara da zugar shedan. Allah ya tsine wannan mutum ejen ɗinmu, cewa ya maka zai kai ni aikatau, shi ne ya kawo ni nan. Gashi tun da aka kama ni ko sau ɗaya ba wanda ya kawo min agaji. Ni 'yan Nijar ce a garin Agades, suna na Yumuna Nura Agades. To ki gode wa Allah da ba maka aka kai ki ba, da a can ne wannan abu ya faru, wallahi fille miki kai zasi. Zaro idanuwa Yumuna ta yi sai kuma ta ƙara fashewa da kuka. Nur ta ce, kar ki damu, insha Allah wannan abin matakin nasara ne. Nur, ba lalle na ga nasara a rayuwata ba, domin na taho mahaifina yana fushi da ni, kin ga kuwa ba lalle na samu abin da nake so ba. Nur ta ce, a Ayyumuna, ba a cire rai daga rahamar Ubangiji, insha Allahu ba za ki daɗe ba, za ki fita daga cikin wannan prison ɗin mafi muni a cikin prison. Wannan gida da kike gani ba sai na yi miki bayani ba, da idanki za ki ga abin da yake wakana, ba irin alfashar da ba a aikata wa prisonin nan ba. Gandurobobi duk wanda baki bar ayinsa ba, ka dinga ganin ta kanka kenan. Kin ga wa'ancan da kike gani? Allah ya kai mu dare, za ki ga me zai faru. Tsoro ne ya kama Yumuna, jikinta na rawa ta ce, ‘yan yankan kai ne?’ Dariya sosai Nur ta ce, a'a, za dai ki gani. Wannan macen ce ta taso cikin isa ta durkusa ta ce, Nur, me kike faɗa mata ne? Kin san fa wallahi idan baki wasa ba, zan sa a canza miki ɗaki, duk wata magana da za ki yi mata, ki yi ta da harshen da muka iya muka sani. Haɗa rai Nur ta ce, Elisha, me ruwanki da ni? Ba zan yi ba, ka ji min shegiyar mata? Idan kin fasa ba kya ƙaunar uwarki, shegiya, abin da kuka yi mata ɗazuma zuba muku ido ne na ga iya gudun ruwanku, don ubanki har yaushe kika shigo wannan prison ɗin da za ki nuna min iya bariki. Da kallo Yumuna take bin su domin bata san me suke faɗi ba, bisa dukkan alamu maganar da suke yi ba ta daɗi ba ce. Elisha bata ce komai ba, ta koma wajen cacarta, ta zauna cikin tsananin bugun zuciya. Yumuna ta ce, in ce ko lafiya, naga kamar za ku yi faɗa. Nur ta ce, kyale wannan mara mutuncin shegiya arniyar banza. Shiru Yumuna ta yi bata ƙara magana ba har dare yayi. Sallah ta ƙara yi, sunan Nur musulma amma bata ga ta sa goshinta gabas ba. Bayan ta idar da sallar isha ta kwanta a gurin Nur. Bacci ne ya kasa ɗaukar ta, sai tunanin rayuwa ta ce, yau ga inda Ubangiji ya kawo ta. A hankali take ƙara ƙarewa ɗakin kallo, can ta hango wacce ɗazu ta saka aka yi mata duka tana laliban ƙirjin wata. Gabanta ne ya faɗi, ta tuno da bidiyon da ta gani a gurin Fa'iza. Hawaye ne suka ƙara gangarowa daga idanuwanta, bata ga ranar da za ta iya daina wannan kuka ba. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Kasa bacci ta yi, tsoro ya shige ta ganin yadda suke wasu abubuwa tamkar marasa hankali. Hawaye ne ya gangaro mata, ta saka hannunta ta share. Allah ya ji kan malam ba dan ya mutu ba. Abin da ya jiye mata kenan, addu'a ta shiga yi. Sai yau wata addu'ar ma ta tuno da ita, hakika malam uba na gari ne. Har wayewar safiya ba su daina abin da suke yi ba. Bayan ta idar da sallar asuba ta zauna rabanta da cin abinci tun daren shekaran jiya, lokacin tana cikin gatanta, saboda kuka idanuwanta har nauyi suke mata, tamkar an zuba mata tsakuwa a ciki. Buɗe ɗakin suka je an yi, da sauri ta juyo a wulaƙance, wadda ta shigo ta dube su tare da zube musu abinci tamkar ba mutane ba. Nuna Yumuna ta ce, ke taso. Bata san me take nufi ba, sai ji ta yi Nur ta ce, ma ki barta ta ci abinci sai ta yi miki aikin da za ta yi miki. Cikin faɗa wacce aka kira da ma ta nuna Nur da sandar hannunta ta ce, wallahi idan baki wasa ba zan saka a kai ki dark room, ke har wuyanki ya isa yanka. Tashi Nur ta ce, ke dakata, ke wace ce har da zaki zo kina faɗa min maganar banza? Ke kin san ba tsoron ki nake ji ba wallahi. Me kika isa ki min? Kin isa ki ƙara min tsawon zama a cikin gidan nan? Daga cikin shekarun da aka bani, iyakaci ki ce dark room. To sai me, kin manta mene aka kawo ni? Idan kin manta bara na tuna miki, mutum har biyu na kashe a cikin gidan nan da mai irin laifi na. Juyawa baya ta ci gaba da cewa, ku kanku idan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da na addini suka zo gidan nan,
ni ɗin abin nunawa ce, ina mace na aikata haka, kaf cikin matan gidan nan ba mai irin laifina, don haka ki kiyaye bakinki. Bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne, wannan yarinyar amana ce a gurina. A fusata ta ce, Mat Rita, ke ni kike faɗawa haka, ubanki ne ya baki amanarta? Dariya ta jiyo ta ce, a'a ubanki ne. Fita ta yi a fusace da sauri Lara ta tashi ta ce, Nur, me isa ke kullum sai an yi faɗa da ke ne? Me kike so ki jawo mana? Kin san abin nan baya tsayawa iyakanki. Elisha, ki yi magana ki faɗi gaskiya, ke ma kamar tsoronta kike ji? Elisha da ke zaune tana hura hanci ta ce, Lara, me zan ce bayan ta riga ta aikata? Kin san halinta sare, karya ce ko ba faɗa sai ta yi haushi. Ni kike cewa karya? Nur ta faɗa tana zare idanuwanta. Dariya Elisha ta ce, Nur, kin san wannan haukan naki baya tsorata ni. Ni ba irin su bace, yanzu nan sai mu da ku mu ba wa hammata iska, idan kuma kin isa ke shegiya ce ki yi magana. Bata ce komai ba, ta yo kan Elisha da sauri 'yan tawagarta suka tare ta suna ba da baki. Yumna sai kallon su take tana mamakin wannan rayuwa, mata sun koma tamkar wasu maza. A hankali ta furta, Allah ka fitar da ni daga cikin wannan ƙangin da nake ciki. Sai ta kansu suka yi ta kalli Yumna ta ce, ƙawata bismillah ki ci abinci. Zubawa abincin ido Nur ta yi, ba ta taɓa ganin kalarsa ko makamancinsa ba ta taɓa gani ba. Kallon ruwan da aka kawo musu ta yi. Ta limshe idanta, tabbas ta san mutuwa kaɗai take jira. To me za ta ce wa Ubangiji? Ta san a yanzu idan ta mutu ba ta nemi yafiyar 'yan uwanta da mahaifinta ba, wuta za ta shiga. Yi mana tunanin me kike yi, cewar Nur. Da sauri ta ɗago ta ce, ba komai. Oke, to ki ci abinci mana, kamar yunwa kike ji fa. Jingina ta yi da bango ta share ƙullar da ta fara cika mata idanuwanta ta ce, ba zan iya ci ba. Nur ta ce, a'a, ko yaya ne ki ci, zama da yunwa ba daɗi wallahi. Kallon silin ɗin ɗakin ta ce, ko da a ce zan iya cin abincin, zan ci shi ne ba don ina jin daɗi ba, ba don kwanciyar hankali ba, ba don son zuciyata ba. Antunur, ban san ranar da hawaye zai daina zuba daga cikin idanuwana ba. Hakika na cuci kaina, da tuni yanzu ina ɗakin mijina, ina zaman ibada, duk da haka alhamdulillah haƙƙi ɗaya ne a kaina, da a ce har da haƙƙin auren mamman ban san me zan zama a rayuwa ba. Wallahi ni kaina na san ƙarshe na, a da zuciya ce ta makance, amma yanzu na farka daga nauyin baccin da ya kama ni, ko a mafarki ban taɓa zaton zan tsinci kaina a makamancin wannan hali ba. Jikin Nur ne ya yi sanyi ta ce, ki dage da addu'a, Allah zai kawo miki mafita. Kin ga duk ranar Juma'a ƙungiyoyin Musulunci suna zuwa kuma suna fitar da mutane, musamman ma mata, kuma ana ba su damar yin magana da mutum domin sanin me ya faru da shi. Idan Ubangiji ya taimaka, sai ki ga kin fita. Haka da sauri Yumna ta juyo ta ce, to Allah ya nufa, amma me ya saka ba kya sallah, ke ba musulma ba ce? Doguwar ajiyar zuciya ta sauke, idanuwanta ya canza launi ta ce, Yumna, kar ki manta me na ce miki nayi. Kisan kai fa har mutum biyu. Ke ko ba a faɗa miki ba, aikin san makomata akan me zan tsaya ina ɓata wa kaina lokaci. Bayan na san ƙarshe na haƙƙin rai ba wasa ba ne. Shiru Yumna ta rasa bakin magana, lalle wanda ya nisa baya jin kira. Can ta ce, Antuni, maimakon ki koma ga Allah ki nemi yafiyar Allah ki dinga azumi kina bauta wa Ubangiji, sai ki zaɓi ƙara wani laifin akan laifi. Jikinta ne ya yi sanyi ta ce, insha Allahu zan gyara, amma ki ma ki ci abincin nan. Saka hannunta ta ji sanyi kalwa har yauƙi yake, hawaye ne ya soma ambaliya idanuwanta. Ba za ta iya kai abincin nan bakinta ba, don haka ta haƙura ta bar shi, ta ce, Antunur, wannan abincin na saka shi a cikina, na tabbatar hatta kayan cikina sai sun fito. Shiru Nur ta tashi ta nufi saƙon katifarta, ta fito da wata leda guda biyu ta ce, za ki sha wannan na haɗa miki? Kallon ledar kwastam ɗin hannunta ta ce, amma kafin ta ƙarasa da sauri ta saka hannu a bakinta ta ce, kar ki damu, ni nan da kike gani duk abin da nake so ina samu. Shiru Yumna ta gama haɗa mata ta miƙo mata, amsa ta yi abin mamaki ina ta samu ruwan zafi. A hankali Yumna ta ce, ina kika samu ruwan zafi? Dariya Nur ta ce, akwai toilet. Kai Yumna ta jinjina, ko yaya dai ƙasar waje sai ya nuna sunanta na ƙasar waje ce. Bayan ta gama sha, ta shiga toilet wanka ta fito, a hankali take motsa bakinta tana salati ko Allah zai dube ta da idan rahama ya kubutar da ita daga wannan ƙangin da take ciki. Nur ta ce, Yumna, ki daina damuwa, insha Allahu wataran zaki fita, zaki ga kamar ba a yi komai ba. Murmushi ta ce, Antunur, damuwa yin kanta take yi,
amma insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin na kawar da ita. Cijen lips ɗinta ta ce, ke fa taki mai sauƙi ce, anti mai sauƙi fa kika ce mu, da miyagun ƙwayoyi aka kama ni, ta ya zan yi wa wannan laifin kallon mai sauƙi bayan shi ɗin babban laifi ne ko a ƙasata, balle ƙasa irin wannan. Ban aikata ba, wallahi ban taho da ita ba. Akwai wanda kuka zauna tare jikinki ya baki baki yarda da shi ba? Ko lokacin da kuka sauka akwai wacce ta taɓa miki kaya ko kuma wanda ya taɓa miki kaya? Tuni ƙwaƙwalwar Yumna ta shiga kaiwa da komawa, tabbas akwai. Cikin tsananin tashin hankali ta ce, akwai wanda ya buge ni har jakata ta faɗi ya ɗauko min naga suna magana da wata wacce muka zauna tare da ita. Murmushi Nur ta ce, a nan aka samu matsala, suna shiga cikin waɗanda kansu bai waye ba. Su yi ɓadda kama, a ƙasarsu ba lalle an yi musu bincike ba saboda sun ba da cin hanci. Nan kuma ƙasar suna da tsanani akan waɗannan laifukan, shi yasa suke saka a jakar mutane. Idan abu ya yi daidai sun san hanyar da za su bi su karɓi kayansu ta cikin sauƙi. Ba lalle ke kaɗai ce wacce aka yi wa abin ba, kin lura da haka? Allah ya isa ban yafe ba, insha Allah duk wanda yake da sa hannu gurin yi min wannan sharrin, Ubangiji sai ya tozarta shi. Nur ta ce, amin ya Allah, ai ko baki ce haka ba, mutum ba zai gama da duniya lafiya ba. Ji suka yi an buɗe sel ɗin, su dukansu fitowa suka yi kowa ya nemi gurin zama. Wasu kuma aka saka musu aiki, Yumna zama ta zuba tagumi, bata san lokacin da hawa yake bin fuskarta ba. Kallon kowa take, yau gata a cikin gidan yari, wanda ba na ƙasarta ba. Ko yaushe ne wa'adin wannan ƙaddarar? Yaushe ne komai zai wuce? Ko wannan ne sanadiyar mutuwarta? Yanzu wa zai mai da ita ƙasarta? Komai sun ƙwace, balle ta kira wanda ya kawo ta ya mai da ita, ta san duk yadda za ta yi ta biya shi kuɗinsa. Idan wannan ce rayuwar ƙasar wajen, wallahi ta yafe, ba ta fatan ƙara ganinta a cikin makamancin wannan yanayi. Ji ta yi an buga mata sanda, da sauri ta juyo tare da dafa gadon bayanta. Wannan matar ce da ta yi jagorancin kawo musu abinci. Nuna ta yi da sanda ta ce, don ubanki tashi ki je ki wanke mana duk wani toilet ɗin da ke cikin wannan ward ɗin. Saboda ba da harshen da take ji ta yi amfani ba, kallonta kawai ta yi tana neman ɗauke gurin Ubangiji. Ƙara dukanta ta yi da sauri ta tashi tsaye ta ce, ba na jin me kike faɗa, ban san me kika ce ba. Nan fa ta shiga dukanta, ta zage ta da yarensu, ba ta san cewa babbar matsala ne wani jami'i ya yi maka magana ka mayar mai da yaren da baya ji ba. Suna ganin haka tamkar zaginsa ake ko faɗa musu wata mummunar magana. Ji ta yi ta dafa kafar wani, da sauri ta juyo, bakinta duk jini, haka fatarta duk kwanciyar jini. Kyakkyawa ne ajin farko, fari ne tas ingarman namiji, gashi da manyan idanuwa, ga sajensa kwancen lif, yana sanye da farar jubba, hannunsa ɗaure da tsadaddan agogo Grab Diamond, wanda kuɗinsa ya tasarwa dala miliyan 55. Tun da ya zo gurin, ƙamshin turarensa na Tonford Woodwood yake tashi. Hannunsa ya miƙo mata da sauri, ta janye jikinta daga gurinsa. Abin mamaki, matar da ta gama dukanta jikinta har rawa yake tamkar za ta durƙusa mai. Haka sauran fursunonin da suke wajen suka bi suka tsugunna. Wani muskilin murmushi ya ɗauke hannunsa sosai, Yumna take bin sa da kallo. Anya kuwa ba mala'ika ta gani ba, ko kuma aljanu ne suka buɗe mata ido. Shikenan mutuwarta ta zo, ganin komai take tamkar ba a wannan duniyar da muke ciki take ba. Da sauri ta kalle sa, ciro medical glass ɗinsa ya saka, a bayansa akwai escort har guda 5. Da sauri ta ɗauke idanuwanta, gabanta na tsananin bugu. Wuce ta yi yayin da sauran fursunonin suka yi ta miƙa gaisuwa. Wata hanya ta ga ya wuce, da sauri Nur ta matso kusa da ita ta ce, sanni Yumna, dama shiru kika yi mata baki magana ba, maganar da kika yi ita ce laifi. Ƙasa ta yi da kai ta ce, na gode Anturin. Murmushi ta yi ta ce, Yumna, kin ga wannan mutumin da ya miƙo miki hannu? Babban alƙali ne a babbar kotun musulunci, kuma malami ne, tudu biyu yake ci. Dama da ya miƙo miki hannu kin kama shi kin sa kuka. Yana da tausayi da imani, za ki yi mamakin duk fararen kayansa bai ji ƙyanƙyamin miƙa miki hannu ba. Sunansa Hilal Al-Zayed bin Rashid. Daman kenan ba mafarki nake ba, ko kuma wasu halittu na daban na gani, mutum ne? Dariya sosai Nur ta yi har da riƙe ciki kamar wata taɓaɓɓiya ta ce, Yumna, mutum kika gani, haka yake wallahi. Allah ya zuba mai kyawu tamkar yadda yake, haka halinsa yake. Iyayensa ba 'yan ƙasar nan ba ne, ko ni lokacin da nake budurwa ba ni da abin so da gani sama da shi. Wayata wa'azinsa ne a ciki fal. Kwatsam muka ji yayi aure, ba wani gayya, duk kuɗinsa, duk nasabarsa.
ɗaura aure kawai akai, matarsa 'yar sarkin Qatar ce, Marwan Alƙasim bin Nadir, sunanta Anud ba dai isa ba, kwanaki da ita ya zo nan kin ga yadda ta dinga yatsuna fuska, matan nan wallahi ba ta da kirki, duk da ban zauna da ita ba ta fol da aka yi ta fitar da mutum 5 an ba ta dama, amma matan nan ta ce wai ya za a yi ta saka hannu a fitar da wanda ya laifi, wai duk wanda ya yi masa daidai da abin da ya aikata. Ajiyar zuciya yi mana ta sauke, jikinta na mata wani irin ciwo ta ce, Allah ya kyauta, duk wanda kika ga yayi wani abu, haka yake ganin ya dace da rayuwarsa, mu dukkan mu kaddara ce ta kawo mu, ba mu isa mu canja kaddarar mu ba, duk da akwai son zuciya a cikin tawa kaddarar. Allah sarki malam, ko zan ƙara ganin ka? Insha Allahu za ki gansa, za kuma ki nemi yafiyarsa, zai yafe miki alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Nur ba na ji a jikina zan ƙara ganin malam. Na haƙura duk yadda rayuwa ta zo min haka zan karɓe ta, cewar Yumna. Yumna, ni fa nan da kike gani na, shi yasa nake zaune lafiya, na cire komai na manta da shi. Waɗanda suka kashe ɗaya ma ba a yi musu afuwa ba, sai ni ɗaurin rai da rai aka yi min, shi ya saka nake abin da na ga dama, ba shegiyar da zan ragawa. Wata jami'ar tsaro ce ta ƙaraso ta ce, ke taso, kallanta Nur ta ce, Yumna tashi da ke ake magana. Da sauri Yumna ta tashi, jikinta har rawa yake gudun ƙara laifin, an kuwa aka saka mata a hannu, juyawa ta kalli Nur, bata san kuma wani laifin ta ƙara aikatawa ba, ko kai ta za su harbe ta. Bun bayanta ta suna ta wuce sel har na maza sai da suka je, kallon ko ina take gabanta yana faduwa. Yau ga ta a wata sabuwar duniya mai cike da abubuwan muni kala-kala. Wani guri suka isa, iya kyau da tsaruwa ya tsaro. Buɗe musu hanya aka yi suka shiga har cikin wani ofis. Har kawo yanzu hankalin Yumna ba a kwance yake ba, sai zare idanu take. Matar nan alama ta yi mata da ta durkusa, da sauri ta yi, ko a mafarki ba ta fatan a sake buga mata makamancin wannan sardar da ɗazu matar nan ta dake ta da ita. Juyawa ta fita ta bar Yumna da zare idanu, domin ta gama sarewa laifi ta yi, wannan hukuncin ba na can bane, ganin bindiga murara. Jin sautin magana daga fesin ɗinta da sauri ta ɗago, wannan mutumin ne zaune da folda a hannunsa yana dubawa, ba tare da ya ɗago ba ya ce, ta ya suka gama bincike a yini ɗaya kuma suka zartar mata da hukunci, bayan wannan laifin yana buƙatar kwakwaran bincike. Cikin girmamawa ya ce, ya shek, mu ba mu da iko da abin da kotu ta yanke ta kawo mana, mu 'yan ajiya ne da ba da tarbiyya. Bai ce komai ba, ya ci gaba da karanta bayanan sannan ya ɗago ya ce, zan iya samun belinta? Ɗan jim yayi sannan ya cura hannu guri ɗaya ya ce, to a gaskiya akwai haɗari babba, domin ko da aka kawo ta sai da aka gargaɗe ni kar na sake ta ɓata ba tare da ta cinye shekarunta ba. Da sauri ya ɗago ya ce, saboda me, ni wallahi na fara ma zargi, amma kunna mun pocket talk translator, ina so mu yi magana da ita. Kunna mai ya kallon ta ya ce, me ya faru da ke kika zo wannan gida? Jin sautin magana daga wani guri daban ba shi ba, sai ta gane da ita ake maganar, ta zo mata da hausarta. Cikin shashshekar kuka ta so mu bashi labarin abin da ya faru. Bayan ta gama ta ci gaba da cewa, wallahi ban san inda ake siyo kwaya ba, balle na siya. Kai ya shage jinjina ya juya ya ce, ka ji ko, ba ni belinta. Ba yadda ya iya, hannu ya bashi ya saka. Kayanta da suka karɓe suka bata, tana so ta yi wa Nur sallama amma bata san ta ya za ta yi magana ba. Ta daɗe a haka kafin ta fara ƙoƙarin tafiya, ina ta nufa, bata san kuma ina za ta ba. Buɗe mata ƙofa aka yi ta fita, kallon ko ina take tsayawa ta yi a bakin gidan yarin. Ta kunna wayarta sai dai kashi ba caji, a take ta mutu. Hawaye ne ya fara zubowa daga idanuwanta. Ji ta yi ƙara tsayuwar mota, da sauri ta ɗago, wannan dai mutumin ne fitowa. Da sauri ta tashi kar a fasa sakinta, tunda har da jami'an tsaro da bindiga a hannunsu. Fita ta yi a guje, a lokacin wata mota ta kawo kai ta yi gaba da ita, sai da ta yi sama sannan ta faɗo ƙasa. Masoya masu sauraro na, zan dakata a nan, sai ku kasance da ni a ci gaban labarin ku na Bokararjiya a Maka, wanda Ummu Yasmin ta wallafa. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.